ihu kwarto aka yi masa a inda ya ce su haɗu da matan nan ta aure. Ko matan nan bidiyon da ya bayyana mijinta ne yake yi, kuma tare suka zo a cikin mota, kuma lamfa suka haɗa baki domin su kama shi. Lakcara ne, yana zuwa jami'o'i daban-daban yana wannan. So amma a taƙaice wannan mata sai ya ƙi bata. Wata majiya an ce su shekara 2 yana kara ta jarabawa, a wata majiya kuma tana da ƙaramin yaro, amma har ya iya buɗe baki ya ce wai yana so su haɗu ba da yaron ba. Kenan kun ga shi ma yana da tabbacin cewa mata aure ce. Mata kuma a takarda ne ya rubuta, abis duk ya nuna takardun. Mata kuma ta je ta nuna wa mijinta takarda, ya ce da gaske ce da gaske. So sai suka yi fulani, suka taho ga inda suke waya hada boys din shi, ga inda suka haɗu nan guraren, ga inda ya ce su haɗu da yake da daddare ne. Ta taho mutumi ya taho, sai da ya shigo mota ya lalaba ya ji kafafun mijinta. Yewu zai fita miji ya rike shi, ya ce ta ci gaba da masa ihu kwarto. Jama'a suka taru dandanan da masu gadi da waye-waye. Suka faɗi ga abin da ke faruwa, ga abin da yake faruwa. Nan fa aka rufa shi da duka. Aka yi masa ɗan banzan duka. So yanzu dan Allah dan Annabi, irin wannan tonan silili, iyayenka su gani, kannan baban suka su gani, yayyen innaka su gani, kannan innaka su gani, ƴaƴan yan innaka su gani, ƴaƴan kanwa innaka su gani, ƴaƴanka su gani, ƴaƴan wanka su gani, makauta su gani, abokai su gani. Dan Allah dan Annabi me amfanin wannan? Kaga wannan tonan asiri ne, wanda ga mai hankali, ga mai kunya gara ya mutu da irin wannan ta faru a kansa. Wallahi gara ya mutu. So ƴan uwa, wani lokaci da Allah subhanahu wataala in ya shirye ka ya shirye ka. So amma wani lokacin idan na tsaya ina nazarin rayuwa ni kadai fa, he in ga to wai ita fa zanan nan in baka yi ba za ka mutu ba. Kuma sannan Allah subhanahu wataala ya kawo hanya mafi sauki da zaka je kai aure. Idan ka nemi kuɗi he kai aure, iyayen yarinya sun baka, yayyen yarinya, yayyen innata, kowa an baka, ka bi ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya tsara. In ƴaƴa 100 za ku haifa ba wanda zai ma kallo na banza he kallon mutunci. Haka ita ma, haka ƴan uwanka, saboda ka bi hanyar da musulunci ya koyi. So sannan kuma ku gane, kai idan ka je kana yin zina, ka gane cewa fa na farko Allah ya hana, kuma Allah subhanahu wataala yana ganin ka. So ko da a ce wai zina ba ta da zunubi, ni a ma'auni na hankali ina ganin duk mai wayo wanda ya san rayuwa ba zai ba wallahi. Na farko ita wadda kai da ita ba ta ƙara ganin ka da mutunci. Wataƙila ka ɗebi cuta, yanzu mu kaddara face mask, ka je ka kalli face mask a hanya ko hankici ko reza, ba za ka taɓa ɗauka kai amfani da su ba, don me, don gudun ka ɗauki cuta. Duk inda ka ga face mask to wani yadda shi ya amfani da shi. Wataƙila kuma daga wanda ya siye shi yana sabo, shi kenan wani bai amfani da shi ba yadda, amma kana tsoron ba za ka ɗauka ba. So nan zanar da za ka je ka yi, ka san mutum nawa ne suke zuwa suke yi misali. So duk wannan ma bai ishe ka ba, mata da mijinta ta tsaftace kanta, mata aure har kana wai kar ta zo da yaro. Wannan za ku rinka ganin wai kamar wai abin tausayi ne. So in dai har irin wannan abin tausayi ne an tausaya masa, to waye kenan wanda ba za a tausaya mawa ba? A ranar lahira za a zo da aiki na lada na wanda yake zina da matar wani, a miƙa ma mijin a ce ya ɗiba. So a wannan ranar ko mahaifinka aka miƙa ma da shi, ai ɗaibewa za ka yi, saboda da ka ta aljanna shi kenan. Balle kwarto wanda ya nema ta kaga ko ai wawushewa za ka yi. So kuma sannan wanda aka kama da irin wannan laifin, ku kun san ba kanta ne kadai ya fara ba, Allah kadai ya san matan auren da yi da su. Kai ni fa inda kanawa ke burge ni tit for tat ne kawai, idan kai he amma ba ruwansu da kai waye, ba ruwansu da me zai biyo baya, matukar dai kai baka ga girman Allah ba, baka ga gaskiyar nan da ka take ba, har ka zo kai rishin gaskiya, billahi allazi he sun dangwala ma rashin mutunci, he sun dandana ma. Dama shi yasa suke wani karin magana cewa kowa ya ɗebo da gahi bakinsa. Mutumin nan in ya tara fantaba sama daga sama har ƙasa, ba ruwansu da wani lakcara ne ko uban waye shi, yanda ya riga shigo wannan hurumin. Ku diba ba wai da an je wani guri ba suka yi masa maro, kuma yanzu haka yana hannun hukuma. Gara su jifar da irin mutumin nan, gara su wai America. Saboda me, su fa ba sa zuwa su nemi budurwa ma da take gidan iyayenta, sai dai su matan su je su neme su, balle wannan mata aure ce. Shi yasa ko hizba ta kama su suke yin firi. Saboda me, suna cewa matan nan fa ma kuɗi suke biyan su domin su yi wannan featuring din nasu, musamman wa America, domin duniya ta san su samu customers. So ka hada da wanda ya nemi matan aure ya je gun hizba ya firi. So saboda haka jama'a,
in kun san matakan da suke kan zina billahi lazi ko kyauta ba za ku yi ba. Yanzu da mutuncinka idan ka je kai zanen nan kai kana kallon komin rufin daki komin me Allah da ya halicce ka tun kana karami kana jariri aka kula da kai har ka zama mutum har ka zama mai hankali har ka tsinci kanka a musulunci har ka san ya hana shike baka ci shike baka sha shike baka numfashi shike baka lahiya yace kar kai la ta karbu zina kar ka kusanci zina har ka je kuma kai dan Allah ko kai aka tambaya duk inda mutumin banza yake ai ka san baka da wani mutunci baka da wani daraja. Kuma in ta kama ma mutun jiki an ce bai iya bari, so ka gani baka da natsuwa baka iya bari, sannan kuma in ka je kai auren ka zauna lafiya da iyalanka ka hi mutunci ka fi kwanciya hankali ka fi bacci mai daɗi baka sa ran wata rana tozarci zai zo ma. Amma matukar kana saba ma Allah ba wai ta hanyar zina ba ko ta wani irin hanya ne billahi allazi in dai kana da rai dubu ta cika. Allah bai yi alƙawarin rufa ma munafiki asiri ba. Ko baka taba jin mutum mai gaskiya an ce ayyo gaskiyar wanda ta ƙare. Sai dai wanda suka sa shi gaba saboda gaskiyar shi su kulla mai makirci kuma jama'a in sun gane makircin ne ya zo ya firi. In ma ba a gane ba watakila Allah subhanahu wata'ala ma ya hana a yi masa makircin nan. Tunda annabawan Allah ma an kulla musu tugu. Yau ina annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Macen aure a zamanin ba mai kyanta ta neme shi. Ya ga da yayi wannan billahi allazi gwara ko me zai faru ya faru ya ruga ta biyo shi ta jari gashi ta ba he gashi Allah ya ba jariri ikon yin magana shi ya ba da shaida. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya ce innahu la yafluhu zalimin, azzalimi fa bai rabauta. Ubangidan shi da ya rike shi yau a ce ya ci amanar shi da matar shi ya ce ba zai yi ba, gara kunyar duniya wallahi da ta lahira. To in dai annaban Allah zai zaɓi kunyar duniya da ta lahira kai waye? Wallahi tallahi jama'a mu ji tsoron Allah. Zina masifa ce. Shek Yahaya haifan, sorry jama'a, Yahaya haifan masanin hadisan nan yace shi fa daga shirka bai ga laihin da yafi zina ba. Ko malamin nan shine zaka ji ce hadisi na 1000 kaza na 7000 na 1010 masanin littattafai ne. Shi cewa shi a fahimta shi a ganin shi kawai daga shirka ba laihin da yafi zina. Zina mugun masifa ce amma zamanin nan an maida ta ado. Billahi allazi jama'a mu ji tsoron Allah. Kai kuma yanzu ga yanan gani ga wani ya ishuwa ne. Kai Allah ya mu'alan waka albarka. Shi yasa irin waƙoƙin ala ko ya mutu za a rinka shi masa albarka. Yace da ya lecturer mai cutar ƴaƴa mata gara yayi tallar gonjori ga wando. Da ya lecturer ya sassai da mutuncin sa gara yayi su ko ya kakkamo kifi. Da ya lecturer kai ala ya gama waka sama da shekaru 20 da wani abu wakan nan. Kana lecturer mata ka samu dama sai ka zo ka rinka amfani da wannan dama kana rashin mutunci. Allah ya sa mu dace. Masu hali irin naka Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba Allah ya musu tonan asirin da yafi wannan. Kai kuma Allah ya sa wannan shine sanadiyar shiryar ka daga nan ka tuba ka daina. Allah ya sa mu dace. Wannan miji kuma da Allah din na area unguwarsa sa shi mai albarka sa bashi lamba yabo. Da ita wannan matai. Dan wannan matai ina ga ta cika haifafiyar ƴar Kano. Shi ma kuma ya cika dan Kano. Dan wa'annan da ganin su asalan Kanawa ne. Su ba wani tsoro ba wani shakka kawai idan kai he sun yi ma wallahi. Kanawa ba? Wallahi sun cika 'yan Kano kuma abin da suka shine is good shine daidai. Allah saka muku da alkhairi. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.